kamar yadda kuke gani yanzu yastahilluna dima'a suna halatta jini wa amwalil muslimina sannan da kuma dukiyoyin musulmi tsakanin ku da Allah ana tuhuma duk wanda yake da alaka da da'awar salafiyya da cewa kawarije ko ba a tuhuma ana yi to me yasa wa anna sahibaha to haka ake na yi magana akan lakkar da ne akan kun ga da Allah subhanahu wataala ya sa an fara dauri yanzu kun ga mun ci shafi da mun gama a cikin awa biyu farko amma dai ba komai bari magana ko na yi magana nace idan kana ahli sunna kar ka bari wani yanzu yana tuhuma kada ka addanci domin tarihin ta'addanci a duniya ahli sunna aka fara su aka shigo har masallaci aka za ku ji sai na kuma haka ne sannan ka bincika a Najeriya suwa suka fara duk bala'in Najeriya an yanzu bai wuce boko haram ba to sai a ga wani ne a Najeriya ya fara miƙe ya ce karatun boko da aikin gwamnati haram ba wanda ya fara wannan aƙidar shi ne mu'assisi wannan bala'in yanzu ba ka bane shi wancan mai wancan aƙidar daga nan shi kuma ya ɗauka daga wajen wannan sannan ya je ya ɗora amma sai kaga sai a manta a bar source din inda abu ya fara sai a ji ana tuhumar wanda ba shi ba ne ya kamata a koma shi bari wa man yamsul ithman aw khati'atan thumma yarmi bihi bari'an fa qad ihtamala yukana isman mubina to haka ake wa anna sahiba kuma suka ce ma abucin wannan da'awar wai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yadda inda huwa wai ya taba da'awar Allah dan Allah وينتقد الرسول صلى الله عليه وسلم سنن ينا ينا النبي نقلي ينا توي درجة النبي إلى آخر تلك المقتنيات هو أرسل أبن دعاك تجمع تقوم الساعة فيه ومما يؤصف لك سكين أبن دعاك دبك انتك ومما يؤصف له أن كثيرا من الأوان ديوا دعاك سكين كما قرمت أن ينا دعاك سكين أبن دعاك بقى انتري يتلقف هذا الإفت to sun karbi wannan fa wato kirkiren da ake wal botani da kuma wannan kirkiren ƙaryar al ulaiqal muftarin wal wadda'in da ko innan masu kirkiren ƙaryar daga waɗannan masu wato tsatsa da ƙaryar sun yi wannan don adana tasabbutin ba tare da kowane irin tabbatarwa ba au ta'arri ko tantancewa fil naqal wajen ciran tozanci yayi an yi wannan abu بل أمدتهم في ذلك ما دو غرس أتكي ونن شين مجرد التقليد الآن شين وانا مال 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 من أجل ما ماشي يا فأما كان يقوم مال أبوها بل ما جيم بنتنا نابل أكرا سنين ما نسي أقوي ونباو عن الله يا أيك شيا غودي ما الله دي فار سنة اللي تفهم مال أبوها قصيمة القصيمة يك سمودا شيلو كتنفوي إن يسي لكتاب لكتاب يكي فارنا bai ma damu da waye mai ta littafin maballata na mai san tarihi yace dai ga littattafai da duk abin da za a faɗa a cewa dalilin qawlihi ta'ala sahabbai sun ce annabi ya ce yace to lokacin da rikici ya taso yace ana ta hayaniya kan Muhammad bin Abdullah yace bai fara bincike kan tarihi shi yace shi yaga abin da yake karantawa a littattafan shi daban kuma tarihin shi daban yace sai daga ba Allah ya masa tawfiki ya gane cewa dukkan tarihin da yake karantawa na malam Abdul Wahhab tarihi ke ne da ke zuwa da fatattu Turkiya su suka yi wannan dan sabata da au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuma za ku lura a wannan lokacin aka kirkiri wannan Ahmad Gulam Al-Qadiani dan ya kiyaye shi can kishiyanci da au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab daga cikin da'awar da da'awar Ahmad Gulam ta ba muhimmanci akwai magana cewa babu jihadi a daidai lokacin da shi kuma yayi jihadi ya kafa daula a tsirar al'ar yana da kici kai zamanto wa mimma yajiduru zikrahu ko zikruhu huna daga cikin abin da ya cancanta mu ambace shi anan anna ba'da al-husumi sashin wasu masu kusuma a ji su takalla ma waqa fihi shirzamatun min al-a'rad an samu wata jama'a daga cikin mutanen ƙauye sun fada cikin wani abu al-mutahammisin wa'anda suke masu hamasa ne wa fi fataratin mahduda a cikin wani lokaci wanda yake kadan mimman tab'a hadhihi ad-da'wa min at-tashaddud wal-jafa
daga cikin waɗanda suka jingina kansu zuwa ga da'awar na mai na tsanantawa da kuma jafai fa haka mu bagayen udwana to mutane ne ɗan ƙauye ka san ƙauyen cikin wahayi yana farfa bala'i Allah ya ce al-a'rabu al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan ku wa azdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasuli kin a lokacin da wahayi ke sauka to an samu wasu mutane daga ƙauye da suka zo suka karɓi da Aisha Muhammadu bin Abbas ya tunye ta to lokacin da ya zamanto sun wuce gona da iri akan wasu matakai to sai aka yi amfani da waɗannan jama'ar ƴan kaɗan sai aka hukuntawa da'awar wanda ba shi bane abinda malamin ya rubuta a rubuce kuma ba shi bane abinda yake mai yake karantarwa sai yake cewa wato udwanan ala jami'i atba'i hadhihi da'wa wa ala murril azman akan wucewan zaman nan bi hukumul ja'ir da hukunci bi hadal hukumul ja'ir da wannan hukunci na zalunci faramahum aidan bit tashaddud wal jama'a sai aka ci gaba da jifan da'awar cewa tana da tashaddud tsanantawa ko da kuma jama'a kamar yadda kake gani yanzu ana ta magana dinul wasatiyya to kakka dauka cewa wasatiyya wacce qur'ani ke nufi cewa kadalika ja'alnakum ummatan a bar addini ya lalata shine wasatiyya na uku وسبب ثالث ادى الى اداء الدعوه السلبيه واتو سببي na uku da yake zuwa ga aidaba mai tsanani da da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab huwa an-naza'at as-siyasiyya akwai rikici na siyasa wal huruf da yaqi allati qamat bayna atba'i hadhihi ad-da'wa wa bayna al-athraf min jihati wacce ta faru tsakanin bangaren Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuma mutanen Turkiya وبين اتباع هذه الدعوه والاشراف تكانوا ونن ما بيا ونن دعوار ده wasu mutane da ake ganin masu daraja ne min jihatul ukhra ta wani bangare na daban yaqulu Sheikh Muhammad Rashid daraja ne wallahi Sheikh Muhammad Rashid daraja yana cewa inna sabab alqazf alwahabiyya dalilin da yasa kaga ana gifin wahabiyya bil ibtida a ce masa sun kirkiro abubuwa cikin addini wal kufr siyasi wal kufr da kuma kafirci yace siyasiyun mahal yace wannan siyasa ce ta shiga tsantsa tsakanin rikicin da ya faru da daliban Sheikh Muhammad bin Abdul da kuma mutanen Turkiya kuma na faɗa muku ne ci an yi littafai daga ƙasar Turkiya dan baka shi kawai cewa ai asalin Muhammad bin Abdul ba yahudi ne ma amma shi ta zo da shi nan ziratul arab aka haife shi an yi tilinan din shi ne dan a rubuta addini duk wannan tarihi yana nan a rubuta an rubuta sai yake cewa kana litanfir almuslimin minhu wannan an yi ne dan a kore musulmi daga gare su listi ila'ihim ala alhijar saboda rinjayen da aka ga sun samu akan makka da madina wa qawfu turki da kuma tsoron da mutanen turkiya suke an yi imu daulatan arabiyya kada a tsayar da daula ta musulunci kuma larabawa ne su da tabata walidhalika kana an-nasu yahijuna da wannan dalilin da yasa mutane suke musu zambo suke zagin su suke faɗa musu maganar da ba haka take ba alaihim akan su taba'al li suquti ad-duwal saboda bibiya da fushin da dauloli suke da shi a wannan lokacin wanda suke zagaye wai kutuna annum ila sakanat ribu siyasa amma sai su shiru su kyale su in dai wata siyasa ta lafa sai su kyale su wai wajjihu Sheikh Muhammad Rashid rida athar al-ada' as-siyasi Sheikh Muhammad Rashid Rida yana bayyana mana tasiri na siyasa da aka samu daga ba baina kibari ahli Makkah tsakanin manyan mutanen Makkah wasasatiha wa ansari hadhihi da'wa da kuma waɗanda suke yin siyasa ne da kuma waɗanda suke taimaka ma wannan da'awa ko shugabanninta wasasatiha wa ansari hadhihi da'wa fakana mimma ashara ilayhi anna ha'ula'i yana daga cikin abin da shi Rashidu Rida ya nuni akan shi cewa wa'annan qad azdaru inda manshurati wato sun fitar da qad azdaru inda ta manshurati sun fitar da adadi mai yawa wanda ake yada a fi jaridatul qibla a wata jarida da ake ce mata qibla a shekara ta 1336 wanda wato da kuma shekara ta 1337 tadammanat ramiyar wahabiyya wa'annan jaridu
daga wannan shekara zuwa wannan shekara kawai abinda aka dauki lokaci aka bata kai aka bata akan shi shine jifan duk wanda suke da alaka da da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab bil kufri cewa na farko kafire ne wa qadafahum bit takfir ahli sunnah sannan da yi musu qadafi cewa su kansu ba ahli sunna bane kuma suna kafirta ma ahli sunna wa ta'anu bil rasul aka ce suna sukar annabi wa ghairu zalika min al aqabi wal iftira'at da wannan wannan na ƙaryace da kirkiran ƙarya da aka yi musu kuma kun san yadda jaridu suke da tashi kun san in yanzu ɗan jarida za su ɗauki abu duk rashin kansa in suna so su kyaki su gyara su sun gyara idan suna so ku su lalata abu ko yana da kyau sun yi mai sai sun lalata shi to wannan shekara haka aka ɗauka aka ɗauki wa'innan abubuwan aka ba su muhimmanci kuma sai ya zamanto wasa'il ɗin a wancan lokacin ba daidai ba ne da wasa'il ɗin irin na yanzu musamman jarida ne wacce ake karantawa haka tana da mugun tasiri a wancan lokacin a harkar abin da ya shafi duniya wa kana ba'du ahli dimash mutanen dimash wasu wa bayrut da bayrut ya taqarrabu ila ha'ula'i al-kibar suna da kusanci zuwa ga wa'annan manya wa hum min al-ilmaniyina wal qawmiyina suna daga cikin mutanen da ake kira ilmaniyin mutanen da ba su yarda da Allah ba su koyi harkar rayuwa suka yarda da Allah da wa'anda suke kira zuwa ga bangaranci ɗan communist ko qawmiya akwai kuma ɗan wato bangaranci da muke qawmiya idan kai balarabe ne ka su koyi larabci suke da alaka da shi wanda ba balarabe ba gobe da wata alfarma a wajensu bi tabi'ur rasail da buga wasiqu fi takfirihim wa ramihim bil aqari wajen jifar daliban mala abdullah da kafirta su da jifar su da kara da ƙarya sun masara zalika ila misra sannan wannan abu sai ya tafi ya shigo misra wa da'ara lahu atar sannan tasirin sai ya bayyana fi ba'd al jara'id asashin wasu jaridun to haka aka ci gaba da to wa hunaka sababu rabi akwai sababi na hudu lokaci yayi ne lokaci yayi karfe nawa ake sallah kudi daidai kudi saura minti kamar fiye to yanzu karfe nawa ai hudin tayi ko to yana ganin hudin tayi sai mu tsaya nan gobe sai mu sake sababi na hudu kun ga da Allah ya sa an fara da wuri da mun gama karanci shi wa baki daya a kai malam ana cewa lokaci yayi gobe insha Allah da izinin Allah za mu yi kokari a mu gama wannan gobe za mu fara aqidar amma na so a ce da tarihin yau da aqidar mun karance ga baki daya amma ma ta sha'una illa an ya sha Allah da ga mutane sai su hakuri da abin da ya samu subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi